akwai mutanen da sun koshi a duniya za su koshi a can, akwai waɗanda sun ji yunwa a nan a can ma yunwa za su ji wallahi. So a gane karatu an gane ko, saboda haka shi koshi abin zargi ne, yunwa kuma abin yabo ne, amma koshi kala biyu ne, hakanan yunwa ma kala biyu ne. Wato koshi abin zargi shine koshin da zai sa maka kasala da ƙuya wurin bautan Allah. Ba ka samu abincinka na halal ka ci shi aka hana ka, a duk koshin da zai hana ka tashi kai sallah, koshin da zai hana ka yin wazifa, koshin da zai hana ka salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam, koshin da zai hana ka na fulfuli cikin dare, wanda zai janyo kasala da bacci da badala da sha'awa, wannan shi aka hana. hakanan yunwa, ka san akwai wanda shi kuma in yana jin yunwa shi ba zai iya sallah. Allah ko akwai wanda wallahi in yana jin yunwa ba zai je wazifa ba. To dukkan su biyu idan ka san cewa yunwa zai hana ka to ka ci abinci a goshi, in ka san koshi zai hana ka bauta Allah ka bar shi. To haka wannan shine ma'aunin, an gane ko, koshi wanda zai sa ka bauta wa Allah wannan Allah ma ya umarni da shi, ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihan. Ya ku manzanni ku ci daga halal, daɗaɗan abubuwa na abincin halal, ku ci kaji, ku ci talotalo, ku ci ɗawisu na halal, sannan wa amalu salihan, ku tashi ku yi sallah, ku tashi ku bauta wa Allah. saboda haka ya kamata ga mumini ya zama yana auna cikinsa, kar ya zama kawai duyi ham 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 ham. manzo Allah ce ma mala ibn adama wi'an sharran min badani, ma mala ibn adama wi'an sharran min badani. Dan adam bai taba cika wani koko ba mafi sharri da ya kai kokon cikin shi, ba wani koko mafi sharri da zaka cika da ya kai kokon cikinka. yana cewa hasabun adama luqaimatin yuqimna sulbahu fa in kana wala budda fa sulusun li da'amihi wa sulusun li shurbihi wa sulusun li nafasihi. in babu makakai dole sai ka ci abinci, to shikenan ka raba cikinka uku, ka raba cikinka uku, kaso daya abinci, kaso daya ruwa, kaso daya iska. amma kar ka je ka cika shi da abinci gaba ɗaya, ruwa ma ba zai shawo ba sai ka huta. to ina numfashi kuma, karkai wannan. bayan Allah sun yi maganganu da yawa, wasu suna cewa wai la tadkulul hikmata mi'idatun muli'at da'aman wa man qalla akaluhu qalla shurbuhu fa khaffa nawmuhu fa zaharat barakatu umrihi wa man kasura mad'amuhu qalla tafakkuruhu wa qasa qalbuhu. shi yasa shi yace walam tulfihi fi garibil waqti yashba'u. duk mutumin da ya cika tumbinsa hikima ba za ta shiga cikinsa ba, wanda ya cika tumbinsa da abinci. hakanan wanda abincinsa ya karanci to shan ruwansa zai karanci, to sai baccinsa sai ya karanci, sai ibadarsa sai ta yawa, kuma sai albarkar rayuwarsa sai ta bayyana. amma wanda cin abincinsa ya yawa shan ruwansa zai yawa, wanda shan ruwansa ya yawa sha'awarsa za ta yi yawa, baccinsa zai yawa, majina za ta yi mai yawa, sai dakikanci ya tabbata a tare da sai zuciyarsa sai ta bushe, sai zama biye wani tafakkuri a cikin Allah, sai dai a cikin duniya kawai. wani sufi yana cewa wai ashiba'u bid'atun zaharat ba'da al-qarn al-awwali. koshi bid'a ce da ka farar da ita bayan karni na farko ya wuce. asalin koshi ma bid'a ne, in ji wani sufi, a gane ko. amma fa karkace to shikenan tunda sufanci ne barin din shi Hassan Dim ya zo Kano ya zuba ilimi shi hannunmu da iyayenmu suka yi shuru suna ji, masu kuka na yi. da ya gama ya ce wa ma jalika kullu yawmin la aqulu illa dajaja. Yes. Kasan mu da kafin bayyana shi an dauka sufanci wani kauyanci, wani talauci, wani hauka. wallahi wani ma mahaukaci ne haka kawai, sai ka ji an ce sufi. wallahi malam, saboda ya samu tabin hankali ya zama yana shan ruwan kwata sai ya dauka sufi. wallahi kuma wani ya je di yayi dukun
abin ya lalace ya ce sufi. Shehu Ibrahim ya ce kai duk ku bar wannan tunan. Da shehu ya zo Kano rigarsa ta fita sarkin Kano kyau. Allah mala duk inda ya taka fa ka duba Jamal Abdul Nasir ana sallah ma yana kallon rigar shi. Sarkin shugaban kasar Misra Egypt shi Hassan Dim ya ce duk wannan ilimin da kuke ji yana zuba kullum sai na ci kaza. Allah mala saboda haka ka ci abinci na halal kar kai kauyanci ka ci abinci mai kyau na halal sannan kuma kar ya zama akwai hadama a ciki sannan bayan an gama cin abinci ana so a dinga side hannu ana so a side kwana amma kar ka ya inda za a ce wannan komai waci ne in kana da kuɗi sosai kana da hali ka lashe hannunka ka sida kwanan amma idan iri na ne kai kar kai wannan balle yan boko suna gefe Allah ba zai ga Allah sarki ya dade bai ci ya dade wallahi ya dade bai ci Allah sarki kai ku kara mai ba sa sunna kake bi ba saboda ka karkai wannan a gaban yan boko dan wawaye ne dan boko kullu yana ganin shi waye amma ba kauye balle ya zo wurin yan faila an gane ko saboda haka ana so mutum ya rika yin koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cin abinci da yatsa uku sunnan manzo Allah sallallahu cin abinci da yatsa daya cin abincin shedan ne da yatsa uku cin abincin annabi kenan cin abinci da yatsu duka na mai hadama ne ba to hadama me kenan ba handami kenan kwarai kuwa saboda haka karka hada yatsu duka kana zabtaro abinci da shi ga kwaikwayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna ce al'akalu bi asbu'in akalu shaydani wa bi asbu'ain akalu jababirati wa bi salasati akalu anbiya'i cin abinci da yatsa ɗaya cin abincin shaydan cin abinci kuma da yatsu biyu cin abincin shaydanun mutane cin abinci da yatsa uku cin abincin annabawa ne wannan. Anas ibn Malikin yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza akala ta'aman la'ika asabi'ahu salas in ya ci abinci yana lashe yatsunsa guda uku kaga da yatsu uku kenan yake ci sallallahu alaihi wasallam. Sannan Ahmad ya rawaita hadisi cewa man akala fi qas'atin summa lahisaha istaghfarat lahu al-qas'a duk mutumin da ya ci abinci a cikin kwano ya lashe kwanan to kwanan zai nema masa gafara a wurin Allah. An gane idan abincin gidanka ne ka yi, idan kuma ka je wani wuri ne amma kana da kuɗi sosai an san ka wataƙila ma a wurin ma ka yi rabo to ka lashe sai ka koya wa mutane da yawa wurin. Amma wallahi in iri na ne kai karka kuskura yanzu za ka sa a fara zagin mutanen Allah a fara cewa ka gani yunwa suke kullum jaye-jayen cariya malam yunwa yake ji ka duba wani irin kwaɗayi sau da ka yi abin inda zai zama ya amfanar ba inda za ka janyo wasu bayan Allah wulakanci dare ne. An gane ko? Allah ya taimake mu. Imamul Ghazali ya ce wai waɗansu daga cikin bayan Allah sun ce duk mutumin da ya siɗe kwanan da ya ci abinci sannan ya wanke ya sha ruwan to za a yanta shi daga shiga wuta. Ƙwarai kuwa in ka ci abinci ka gama ka lashe ka siɗe ka zuba ruwa ka girgije ka sha. Haka na ga mahaifiyata tana yi har ina mamaki ma sai daga baya ne na na karanto na gani ce oho ce to wannan wani irin abu kenan a ci abinci a lashe kuma a zuba ruwa a ciki. To ita ma da tambaye ta ce haka ta ga iyayenta suna yi kaji kuma saboda haka shine bayan Allah suke cewa man akala ma yasqidu min al-kiwani wal qas'ati amina min al-faqr wal baras wal juzami wa surifa an waladil humki. Duk mutumin da ya ci abinci sannan yana daukar wanda ya zube a ƙasa a gaban shi yana dauka yana ci wanda ya zube akan leda ko akan tebur kake cin abinci sannan kuma ka siɗe kwanan to Allah zai kubutar da kai daga talauci da albaras da kuma kuturta sannan Allah zai raba ka da haihuwar ɗawawa wawan ɗa dolo Allah ba zai bari ka haifi dolo ba
walam tulfihi fi galibil waqti yashba'u. Shehu ya ce ba a taɓa samun annabi ya cika cikinsa ba. Shi yasa su ba suka ɗauko yunwa suka saka ta cikin rukunan walittaka guda hudu. Duk mai neman walittaka to ya kiyaye abubuwa guda hudu. Na farko asumtu wal uzlatu wal ju'u was sahru. Suna yin wata waka wai baitul wilayati qustimat arkanuhu sadatuna fi min al abdali ma baina sumtin wa atizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. Dakin walittaka yana da bango hudu. Wannan bangon kawaici, kar ka zama mai yawan su, ka shuru da abin da za ka faɗa ka auna. Na biyu shine keɓancewa, kar ka dinga yawan haɗuwa da mutane sai ka san suwaye su. Akwai mutanen da baka san su ba cutar ka za su, akwai mutanen da baka san su ba halakar da kai za su, so kar ka dinga yawan haɗuwa da mutane. Duk jama'ar da za ka haɗu da su ka san suwaye su, kar ka je ka faɗa hannunsu haka kawai. Yawan zaman fira, zaman majalisa, zaman dandali duka kaurace mu wannan. A dinga haɗuwa a masallaci ko zawiya. In ka ƙara wannan shiga gida wurin iyalanka kawai, ka kira su yi maka karatu, su yi maka zikiri, su yi maka diwani, sauransu. Abin da yake hana zaman gida rashin sana'a ne da rashin aiki. Duk mutumin da ba karatu yake ba sana'a yake ba, za ka iske shi rayuwar shi gaba ɗaya ya koma yana bakin kasuwa yau, gobe yana bakin titi, jibi yana kofar gidan yalla bai, gata yana kofar gidan alhaji a aji shi awa 3 yana jira da carbi a hannun shi, an ji a saurare shi. Ba wulakancin da ya kai wani. Saboda haka shi yasa samari dole a tashi ayi karatu, ayi sana'a. Rashin sana'a yana janyo munafunci. Idan mutum yana maula to duk abin da ya san alhaji yana son ji shi zai je gaya mai. Saboda haka a kiyaye. Allah ya kiyaye mu. Allah ya